mai dalili tsohon banza makaryaci. Mun ka ce maka tsohon banza makaryaci, to ka yarda da cewa kai tsohon banza ne kuma makaryaci ne. Ka ce Ibrahim Traore an mishi kudeta an kashe shi, ka ce ya zabga da gudu. Mai dalili makaryaci. Na roki Allah mai sama har sama ta bakwai ya muna maganin ire-iren ku waɗanda suke so su kawo mana tashi hankali cikin ƙasashenmu na Afirka. Allah Ubangiji mun roke ka don girmanka, don son da kake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanga bawa Allah da ire-ire shi, Allah ka muna maganin shi. Mu ba mu da abin da zama musu illa addu'a. In suna shiryewa Allah ya sashi shiryewa, in ba shi shiryewa Allah kai ka sa abin da za ka yi da su. Wa'anga mutane so suke su hallakar da al'umman Afirka. Allah Ubangiji ka muna maganin su. Ya Allah, wa'anga makaryata ka muna maganin su don girman ka Allah, da yake ka tona musu asiri. Sun yi karya, amma da kake kai Allah babu abin da zai gagare ka, ka karyatar da su. Sun ce Ibrahim Traore an mishi kudeta, amma gashi ka nuna musu karye da sun kai karara. Allah bai tare da makaryaci, Allah bai tare da azzalimi, Allah bai tare da duk mutum wanda yake da ralan manufa. Kuma Allah haka da kake musu, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Allah ka kara ta zartar da su, Allah ka nuna musu kai ne kake da komi cikin duniya da lahira. Mai dalili su han banza makaryaci, Allah shi la'ance ka yadda Allah ya la'anci shaidan. Makaryacin banza, tsohon banza.